ina na biyar ga Muhammad a zaune anan. na zama da labari yau Ba ni na sha. akan sanata na yaya sanata Abauci Waye sanata ne a Bauchi? shi ke wakiltar Gombe ta Kudu sanata Bangaren mu fa kenan. bangaren ku ba ka cika da yarinya can ba Can kujan. me taka sha labari na gaya ma yanzu yan Gombe ɗan kujani yan na isa na fada ai su yanzu godiya ta tafi zuwa gare su To me yayi? Me yayi wanda mu sai sani suna ba? nan suna ta murna na gaya ma murna ce suke ta yi hankalin su kwance tituna yayi musu duk layin da suke titi da gani ya zama musu Kai wanda ya ga tafiya kawo mu amma hanya wucewa ni dai na san dai wannan titin ta idan na zo na wuce ruwa ne a cikin to ai wannan titin sanata na ne san ya makocin ku ne to zuwa. ai makocin mu PA ne ga sanata ne shi ya karɓi kwangilar yin aikin shi yasa ai aikin akwai kwalbatoci da aka yi mana yanzu mu dai ba mu da matsalar ruwa gaskiya a kujami a na fada na isa duk ba mu da matsalar ruwa Na san ba matsala amma an ce makocin ku ne ba shine ba. na ga maka makocin mu PA sani ai Ka can fiyesa ne. PA ne a gare shi ai baka sani ba da kana sauraron waka wani yaro a ga Umar yake Adamu Jika Ka ce min Adam Jika. Adamu Jika to ai Adamu Jika shi zaka je na faɗa ayyuka gaba ɗaya wanda sanata na yaya yi su Ai ina jin waƙoƙin amma ban taba jin to ka ta koma siyasa ka ba. ji waƙo ina da su a waya ta zan ƙara tura masu Shi wani fasihin mawaƙi dai. fasihin mawaƙi shi ya yi su Ina ai karin ƙara ma Assalamu alaikum. Amma baban gashi baban gashiya. gagasi ai yanzu nake gaya masa ba shi yake mana kuri yana da yarinya a Gombe ta Kudu ba Kwarai kuwa da haka ne. wai musu yake akan ayyukan da na yayi Ai bar musu. na gaya masa Wannan bari zai bar musu sallah. Aiki babba ai ba mun gani. Aiki zahiri an yi mana. ai babban masallacin da muke yin sallah a Gombe ta Kudu na yayi shi yayi mana shi Wanda makocin ku ne yi mana wannan masallacin na ji labari. ina ka san Haji Halima Na san Hajiya Halima. wacce take daukan marayu take biya masa makaranta take biya masa Na ji labarin so ita ma shi ya wata wannan offer har ta kai yanzu take biya yara makaranta Kwarai kuwa. wannan tabbata na ji labarin Halima to ai sai ka To Abojo gama na shaida ya mana masallaci guda. to ai abato ka yi masallatu da to ka masallatan shi ya san Central Mosque a Gombe ta Kudu To ai sai yanzu na fara gane kai wa gani ka san iPhone ta da dawowa bane fa. me na gaya masa Kwarai ko ni ma na ce ne masa ma sai da ni ma mana kai ka da masallaci. wajen kamar Kwarai ko ina da wakokin. na ce maka ba mu amko masallaci kenan Na mana masallaci. an yi masa masallaci ka ji kake abu Kuma ba ma ina ku masallaci kuma ka abu. muku Na da gaya kuma maka ina faɗa amma ban yi wannan alƙawarin ba mu tara kai ma za ka zo ka ce mana yayi muku Allah Kwarai kuwa. to To yace in ga ga haka ne ai na ji labarin ruso din da aka yi nan kusan layin ku na ji an ce kuma ya kawo simintai simintai na gaya maka sai kawo su ba ka ce min ya kawo. ai na biyar idan ka ce min siminti kwalli ɗaya kenan simintai ya kawo Simintai ya kawo. in dai haka ne to ai na ji labarin